Ga Dahiru ga Ali Jita. ga Ali Jita. To jama'a, wannan babban masoyi ne. Daga wani gari kake? Daga Yamai da Turan na ganka. Yamai, Nijar. Manaja na yake ban labari ya zo takanas ta Kano domin ya gani. Inda dai an ce min ka haɗu da miyagun mutane ko? Allah yanzu ma haka na gamu da shi har bugu na yi. Waye? Wanda ya shi keken na gan shi. Har 'yan sanda ma suka kai mu can wurin shi. Wurin 'yan sanda muka tai. Me ya faru ne tun farko? Tun farko? Na sauka a nan Kano. Na sauka a Kano na tsaye da dan adai da sau na ce Kenny inda zan ga Ali Jita. Aka kawo wannan wuraren can wurin shagon Abdulhamid mai kwashewa. Wannan shi kuɗi a hannuna, wannan shi kuɗi ya ce zai nuna min Ali Jita. Wani ya kira ne ya ce min shi ya koya wa Ali Jita waka. Wane? Wanda ya shi waya ta bar min keke. Su suka koya wa Ali Jita waka. In fito da kuɗi na kashe Ali Jita na gan shi ya mun kuɗin mota na ce mai ni dai ban yadda ba, sai na tambaye shi na ake sa cajin waya. Sai ya ce min kawo a jiya samun, ya bar min keken sai ya ce kan bari kowa ya taba. Na ɗauki keke bai dawo ba. Na ɗauki keke da daddare na kai shi can inda nake yin wanka. Mai gidan wanka ya aje keke. To yanzu kuma na zo nan ofis ɗin kazangan ka baka nan, shi ma manajan naka bi nan. Sai wasu 'yan yara suka ce su ma na wasu kuɗi, na tafi dai ina wata tsohuwa ta ce min ai ta yaya Ali Jita ce. In tai can wurin tan take sai da abinci. Ban gane wurin ba sai shekaran jiya Allah ya kada ni can wuraren, na mata bayani ta ce min to ita ta kira min Ali insha Allah zan gan shi. Na yi mata godiya, na ce na godiya na saka dare. Da na zo na haɗu da wannan shi ma yana ta cikin aiki, mutane suna zuwa jiya. Sai yau kuma Allah ya sa na ganka. Yawa din kafin ka zo wanda ya anshi wayan tawa na gabu da shi can zan wuce, nake ce mai sanni mai gida keken ka fa yana nan. Ya kai mun bugu. Allah ya sa wasu 'yan sanda suna wurin suka kira shi suka kai mu can, suka ce mi nake so, na ce ni na yafi. Aka ɗauko kekensa kuma ba su bari ya fito ba. Yana can wurin. Yana can wurin su ba. Su can za su san yadda za su yi da shi. To kai ainihin ya sunanka? Ni suna na Dahiru. Dahiru Niyame. Shekara ka nawa? Shekara ta 18. Niyame, Nijar. To kai ya zaka baro kasar ka musamman baka da nan kowa? Ka san wani ne a nan Kano? Allah ban san kowa ba, kawai kai dai nake jin da sunan ka kuma kai nake jin waƙoƙin ka, shi yasa da tawo. To yanzu idan ka ya bude ka ga yadda Najeriya take, Kano ko? Sun koya ma lesson. So Allah ya kiyaye gaba. Allah da ya sa mun haɗu gani ga Dahiru ga Ali Jita, babban masoyi ne, amma dan gaba ba a yin haka. In za ka zo gari sai ka tabbata akwai wani da ka sani. Insha Allah ko wani zai to ai ba zan ba shi shawara ba ito. Yawwa. Ba ka ba mutum shawara ba. Yanzu za mu je mu dina da kai, mu yi hotuna. Allah ya taimaka gobe Allah ya kai mu sai ka tafi gida ko? Kaga ka je ka bada labarin cewa kaga Ali Jita. Ali Jita. Wannan Allah ban san wani daɗi zan ji ba. Ubangiji Allah ya raba ka da shirin makiya. Amin. Da mahasada. Amin. Allah ya baka abin da kake nema duniya wa lahira. Amin. Allah ya taimake ka, Allah ya daura ka kan hanya madaidaiciya. Amin, na gode. Allah ya sa gama da iyaye lafiya. Amin.